Mike labari TV. Mike labari TV. Fitaccen shugaban 'yan bindigar jihar Zamfara da ke Najeriya wato Bello Turji ya tsallake rijiya da baya sakamakon wani kazaman harin sama da sojoji suka kai wa tawagarsa inda suke tsaka da gudanar da shagalin taron suna a jiya Asabar 18 ga watan Satumba. Bayanan da ke fitowa daga yankin sun ce sojojin sun tattara bayanan sirri ne dangane da taron sunan da Turji da iyalinsa suka shirya wanda ya samu halartar bikin abin da ya sanya aka shirya kai musu hari. Bayan sozawan sun kai musu hari mahalarta biki da dama sun mutu yayin da wasu kuma suka amma zuwa yanzu babu labarin Turji wanda aka bayyana cewa bai isa wurin bikin sunan ba a lokacin da aka kai hari. Sai dai wani mazaunin garin ya bayyana cewa shugaban 'yan bindigar baya garin a lokacin harin domin duk lokacin da ya so ziyartar garin yakan je da 'yan tawagarsa masu tsaronsa. Dakarun Najeriya sun zafafa kai hare-haren sama da ƙasa a yankin arewa maso gabas da arewa maso yamma duk kuma a cikin kokarin kakkaɓe 'yan bindiga da magoya bayan Boko Haram da suka hana jama'a zaman lafiya kuma da dukkan alamu sozawan na samun gagarumar nasara a 'yan kwanakin nan. A nan bangaren sai dai mu ce Allah ya ƙara ba su nasara, Allah ya kare su, amin. Bari na saka muku rahoton BBC Hausa akan wannan lamari. Shaida daga garin Fakai cikin karamar hukumar Shinkafi a jihar Zamfara ya bayyana min ta waya cewa a ranar Asabar ne suka ga wani karamin jirgi yana shawagi a ƙauyen a daidai lokacin da ake tsaka da biki a gidan mutumin da ake zargi da ayyukan fashin daji Bello Turji, wanda ake cewa ya gayyaci ɗimbin jama'a. Shi ne sai muka ji abu ya bari abin da ya su sai muka wada bai haɗa sai muka ji abu ya targa ya bari bam da dai kenan sai kuma ya wuce kuma wani dawo kuma ya sake bugawa ina ga ya buga su kusan 5 to karshe kuma sai kuma ta ainihin rugan shi can daji sai sake bugawa inda matan suke ya da kace dai magana dai nan gidan dai an samu yakar da mutane guda 8 wanda suka rasa kansu sai kuma ta da mun doko mata da 4 to hakika shine aka je aka jirne jiya mutum 10 aka jirne jiya. Kai kana garin lokacin da shi wannan jirgi ya kai shawagi har ya barin wuta? Tabbata ina garin. Kai ka gane wa idan ka? Ina ganin manzani na gani. Sai mu ga da wani na gani mun nayi. Harin sojojin dai ya yi sanadin mutuwar wasu daga cikin 'yan bindigar, amma bisa dukkan alamu jagoran da ya gayyaci jama'a wurin bikin raɗin sunan ya tsallake rijiya da baya. Lokacin da abin da ya faru kamar abin da zai da ga wannan jirgin na yana wannan shawagi din shi karamin jirgi din kuma lokacin gab sallar azhar ana gab da sallar azhar sai dai ga mun cewa wannan abin sun gani a kuma sa su kauce wurin. Shi Bello Turjin kenan? To wanda ba su je bane shine ba su ta ba shi kuma ce to je sallah kana je tan rokadan wani suna to ya zo wurin kenan ya zo masallaci na alwala wani abin faru kuma shi lokacin da ba wurin kwata kwata da wuce minti 30 abin faru saboda tsakanin gidan nashi zuwa masallaci inda yake sallah ina ga ba wani nisa sai wuce minti 5 zuwa wurin to ya tsuguna na alwala sai ya abin fita shi bayan ya baro gidan sai dai shi kuma inda aka yi shahe shi akwai wani wane wanda suke uba guda to shi mun gano fuska ce iyayen nashi. Kun gan shi Bello Turjin a lokacin kenan bayan aukuwar harin ko kuwa? Koyo da ta yama da shi yau. To amma ku ya aka kuke samun irin waɗannan bayanai haka? A da ka san kana tare da aboki aminin ka da ka je haka wallahi za a ga shi lai kuma za ka yi magana da shi yau babu yake gaskiya ina ka ni a ce banjin tsoro ina yanzu ya kalle kuma magana da shi yau. Yanzu wannan hali ake ciki a garin saboda ana cewa baya da aka yi harin mutane da dama sun warwatse sun shiga daji. Yanzu sai abin da ake kowa da gida a mashi ana ayyuka abin da kamata abin da an ka samu ana yi. Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoton dai babu wata sanarwa da sojojin Najeriya suka fitar game da wannan hari, amma wata majiya daga rundunar sojin ta tabbatar da cewa harin na dakarunsu ne. A gefe guda kuma rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ce ta kama wani kasurgumin ɗan fashin daji tare da masu tsegunta musu bayanai mutum 9. SP Muhammad Shehu kakakin rundunar ya ce sun kama su da makamai masu yawa. Dukkaninsu dai an kama su kuma dukkaninsu sun tabbatar ma rundunar 'yan sanda cewa waɗannan ayyuka da ake zargin su da su suna aikata su. Shi wannan kasurgumin barawo an kama shi da bindigogi guda 2 da AK-47 da kuma LAR duk manyan bindigogi ne sannan da harsasai sun kai guda 174 da kuma magazines na waɗannan bindigogi. Kazalika SP Shehu ya ce suna ci gaba da bincike don gano bayanan da za su kai ga kama ƙarin 'yan bindigar da ke addabar jama'a. Yankin arewa maso yammacin Najeriya dai na ci gaba da fama da hare-haren 'yan fashin daji da masu garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa, duk da matakan murƙushe su da hukumomi ke cewa suna ɗauka, al'amarin da ya jefa ɗimbin jama'a cikin kunci da fargaba. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa a Abuja, Najeriya. Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shi ne zuwanku na farko a wannan tasha,
Ina mai gayyatar ku da ku danna mini wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.